Allah Allah ɗan uwa ya rahimin zame mini garkuwa tsira da salatin annaba haske budar rayuwa alihi da sahabu da ƴan uwa su ne jigon ma a rayuwa masarautar dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na juyin duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya. Allah ya taimaki resident. Limawa. Allah ya taimaki resident. Limawa. Ya aka yi ne? Akwai yadda aka yi resident. Akwai matsala? Ba ƙarama ba. Matsaloli kai ba ma matsala ba. So what is the problem? Babbar matsala mai girma resident. Ya aka yi haka? Yaya aka yi haka? Me kake magana? Batun fidda sunan sarki, ya aka yi haka, resident. Ni da kai ai ba ɓoye-ɓoye. Me ya faru haka? Shi ne nake cewa ni ban san me kake faɗa ba. To, misali, yaya aka yi kai daga yadda muka rabu da kai, har ma za a haɗa biki ya zama biyu da bikin shigowarka cikinmu, akan za ka dangwala yatsanka akan sunan Ciroma. Khalil Kinana, kuma sai mu zo kuma sai mu ji sunan wani wanda shi mai unguwa, wai Nasiru, haba resident, ya kake haka resident? Yaya haka? Wani Nasiru kuma ni mun yi da dubudina. Nasiru mai unguwar Bagwarawa, shi fa sunansa aka abin nan, a kansa ka dangwala hannunka ba. Can Palace aka kai? Haka aka kai musu. Ni to no ba hannuna ne ba wannan ba wannan this is malice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. This is malice. Kai Khalil Kinanan ka dangwalawa? Dan maji, yeah. A sunan dan maji ka sa hannunka? Dan maji na sanuna to mun yi da kai cewa shi kake so. A'a. Mai girma resident. Khalil Kinana na gaya ma na ta ma. Khalil Kinana shi za ka sa hannu a kai, gaba ɗaya birnin Dala shi ake so. Ai, na zata ɗan maji shi ne fi kowa. To, ai, mu yanzu gashi to ba ɗan majan ba Khalil Kinanan ba. Yanzu sunan Nasiru ɗan Bagwarawa mai unguwa. Me ya kawo mai unguwa da sarautar birnin Dala? Limawa. Resident. I think my deputy. Mataimakin ka ke shi ne canja ya ce ka sa ya canja wannan kuma kaga wannan is a malicious ya canja amma za mu zauna mu duba mu ƙara resident Limawa kana nufin shi mataimakin naka shi ne ya sa sunan Nasiru ya cire dan maje kai ka sa a na ɗan maje, mu muna neman Khalil Kinana. An buga ma stamp, an yi stamp, an sa jiki ɗan maje. Ɗan maje. To Nasiru mai unguwar Bagwarawa, wato na fuskance ka mai girma resident, mataimakinka ya ɗauko ɗan garinsu kenan. Ɗan garinsu. To ba ɗan Bagwarawa ba ne shi, mataimakin naka? Kai, abin da it's not good, it's not good at all. Kai, it's not good at all. To yanzu gashi nan Nasiru mai unguwar Bagwarawa shi ne sarkin Dala, a yanda sunan inda ka buga abin nan ka sa tawada ka dangwala hannu kenan. Kai. Limawa. Resident. Abin da zan ce maka, kai haƙuri, za mu yi investigation a kai. Shi yasa nake gaya ma duk abin da za ka yi resident, duk birnin Dala ba wanda ya san ka fiye da ni, ba mai baka shawara iri na. That's correct. Ya za ka yi wannan abun ba tare da na sani? Don't mind Limawa. Kaga yanzu abun ya zama kwaba biyu. Kai ka sa a ɗan maje. Don't mind. Mataimakinka ya je ya canja ya sa a Nasiru mai unguwa. This is simple, Limawa. Me ya kawo mai unguwa da sarautar birnin Dala?
Don't mind. Cool down. Wanda ko cikin hakimai baya ciki, ba yi da wani mukami ko galadima ko wane ne duk baya ciki. Kuma a zo a ce wai shine sarki. Don't mind. To bari in gaya ma gaskiya Razdan. Kana so garin birnin Dala ya zauna lafiya? Kana so birnin Dala ya zauna lafiya? Sosai. To ka gaggauta canjawa. In ba haka ba Razdan. Gaba ɗaya garin nan hankalinka sai ya tashi, ƙaryanta sai ka bar garin nan kai kanka. Okay, Lima. Okay. Do Allah ka gaggauta canjawa. Okay, Lima. Sabida garin gaba ɗaya yanzu ne ma yake hautsi ne da rigima. Okay, Lima. Damma. Sabida su sun fi son Ciroma, Khalil Kinana. Ciroma. Khalil Kinana ba. Khalil Kinana. Shi suka fi so duk garin nan shi ake so. Ciroma Khalil Kinana. Shi kansa ɗan majan Ciroman yake so. Shi ɗan majan. To ɗan maji ba matsala. Yawwa. Ka ba ɗan majan ba fa, Khalil Kinana, wanda ake cewa Ciroma a yanzu. Matuƙar ba a bashi sarautar nan ba rigima ce za ta tashi a garin nan. Na gaya ma Razdan. Karka damu. Na gaya ma wannan magana. Bara zan kirawo Dibri, akwai emergency meeting yanzu emergency meeting. To shikenan. Na gode kwarai da gaske Razdan. Na gode amma a kiyaye. Gari zai hautsi ne. Na gode kwarai da gaske. Zai zo ya ce akwai crisis. Na gode. Ni ma muna da sun zo mana. Na'am. Gari ba ma son a ce peacekeeper. Ai tashin hankalin da zaka gani ya isa matukar ba a canja wannan abun ba. Me unguwa da sarauta? Ta bunnin Dala? Ai kai kanka ka tarar da abun bai yi ba ai. Bai yi ba. Wannan malicious ne kuma na zan Dibri na ne. Ba fa ma dagaci ba ma fa me unguwa. Barantana ma a ce ko hakimi. Don mind. Shikenan Razdan na barka lafiya. A gaggauta a san yadda za a yi a canja. Limawa. Na gode. Sanjima. Marka. Ina ji. Yaya magana da muka da ke ta ɗauko mu ko ba da wa'ancan kayan da suke gidan sarki sun samu ne da na ganke kin fito har kika nemi zama da ni ko yaya? Ayo wallahi wannan na dai so wallahi na ɗauko dai abin ne bai wannan. Kamar yaya? Ayo ai ji ne an ce ka samu sarauta shi ta na fito na ji na dan Allah ki tsaya. Dan Allah ki tsaya. Wannan. Ko samun sarautar ne ba su ne mahadinta ba? Wuce maka kulli yau mu wace in za aiki da ke aiki bai taɓa tafiya lami lafiya ba sai an samu matsala a hanyar nan. Ki ɗauko ki kawo in kin kawo shi ne sarauta tabbata sai ki kallon ki tun wani gina wani shi kin san gabar da ake ciki yanzu a ina na samu sarautar. Yo ai ta aka ce ne wannan kaga ya sunanta ita uwa sora ba wallahi ba kwanciya take yi ba kawai na zo zan yi sauka fitowa ne a dama jiya ake ciki. Kamar ya ki me za ki gaya mu in kin fito kamar ya ki ce mun kin fito. Ai ne to gidan ne wallahi rikici. Kamar yaya? Kafin na fito dai wallahi ban wannan ba. To ai dama maganar na zo maka ce ya ake cike din. Da Allah ya ni ki gaya mun abin da kwalwata ta kama. Ina kaya ya ake cikin me ruwanki da wani binciken wani abu ko wani ya zama sarki ko wani bai zama sarki ba. Ke za cikin hadarin da ake kuwa? Ina kaya? Yo ai kayan ne wallahi a can na baro su a ɗakin. Ɗakin wa? Na mata zan inda aka sauke ni din. Na ɗauko dan ɗauko su daga ɗakin sarkin? Ku ba dai na ɗauko ban shiga ba. Ita ku ba. Kuma ta me take shirme ne abubuwa ne. Da kika ɗauko ba sai kika bude kika ɗebo kayan kika mai mata da kubar? Ai ban wannan ba. Me kike nufi to? Ita ku ban na ɗauke. Ban kai ga ɗauko ka ba na ce kai. Kika ce mu kuma ki ɗauka kin sa ɗakin. Yo ai kai ku ban nake nufi ai. Yo ai kai muka da kai cewa ranar Juma'a zan na fitowa. Ina muka yi da kika taki daga fitowa ran Juma'a ni muka yi wannan magana da kai. Ka dakata da Allah. Ran da muka yi ba ta kace duk ran Juma'a fito in sanar da kai halin da ake ciki ba. An yi haka. To yau Juma'a? Yau Juma'a ai. Yau Juma'ar? Wallahi yau Juma'a. Da Allah tsaye da Allah. Jiya Juma'a. Yau fa Asabar. Yau wai to. To me za ba ki zo jiyan ba? Yau ai wannan naje. Ka san na zo da wucin yarinya ko? Marka. Ta gurin kanina. Ina ruwa na da ita dan Allah ba mu wannan dala ba na son wannan magana. To shine dai wanda nake so in ba da shi. Ina ruwa ta me auren ta ina ruwa na da ita. Ni na haife ta. Ni marka ina son ki gano wani abu guda daya. Mu mutane ne manya masu akilai. Yo ai sai ki dinga mun magana kamar ta kananan yara. Mu dinga musayar yawu da ke. To yanzu ni dai wannan dan. Me haka? Tunda na dauko ku ba a yanzu da Allah kina da labarin abin da yake a ƙasa yanzu ana nema mai ungo bagwarawa za a ba sarautar nan kike kallo na ki gan irin wannan abin. Kin san a cikin mai tashi ya sunansa Abubakar ko waye? Waye wannan? Shi dai na mai unguwa. Wannan na bagwarawa. Nasiru. To Nasiru. Hakan ne. To dan me zaki dinga dan yanzu tsaya Marka. Na'am. Dan da wannan tiritirin mu ne haka ji kalli ni. To ina ji. Sai su zo su kike kina tuba kun kina wani abu.
ina koba ko kaya wanne ne a ƙasa yanzu? Kuba ce. Tana ina? Tana ɗakin can inda anan na baro ta. Ɗakin wa? Inda aka sauke ni. Kin karɓe ta daga wajen usuran? Tana rashin matashi na. Je ki ɗauko ki kamin ita yanzu. Kuba? A ba dai yanzu ba ka bari to ni ai zan ɗauko kayan. To yanzu kayan zan ɗauko ko kuba. Kayan zan ɗauko maka ko kuba. Za ki kamun kuba yanzu? A ayo ai yanzu wallahi ina son je gidan tambari. To za ki ɗauko min kayan? Wanne? Ban gane wanne ne ki tambaya kuma? Zan ɗauko ma. Me za ki ɗauko to? Me za ki ɗauko da? Wannan kayan da kace a ɗauko na sarauta. Wanne su wanne da wanne? Wannan ya sunansa. La wannan kayan naɗi. Wanne a gwarman to me ke inji me za ki ɗauko? Takalmi da kace da gashin wannan jumana da wannan uwa. Da kayan naman ta ragowa da ɗanta naman. Yari. Shegiyar uwa sai bukka. To ai kara dai nake maka dai ina ce maka yari. Kutu mugun itace. Ai ba kutu ba tukutuku. Tukutuku mugun itace. Ni ban ci ba na kashe tsohuwa da hayaki. Allah sarki. To na taba ka da alheri. Kafin na rama. Kuma? Ni da in kai mun kankara sai nema na rodi? Kar ka manta fa ni mai gidanka ne. A da kenan. Haka. Na'am. Amma yanzu tunda mun cire guntayen wanduna na ɗamara yari. Ajiye wannan ba hira ta sa na kira ka ba, ɗan agundi. Ina tare da kai. Ka san mun yi magana da kai kwanakin baya. Yi maganar da muka yari ka tafi shiru? A'a, to ai alkawari rasdan ya yi mana. To aiki ba kayan aiki ai ba zai yiwu ba. Ai ɗinki ba kuɗi ajiya. Wannan haka yake, ƙwarai kuwa. To ba kuɗi ajiya ga inda rundunar salalla suke. To abin da nake so da kai. Kuma na ga zahiri. Tsaya dai da Allah. A zaune ma nake. Yawwa, ka ga dai yadda ta kasance. Ni ko na gani. Dan agundi. Sake faɗa na ukun sai in ji ka sosai. Dan agundi. Buɗe kunnen ka dan agundi. In dai ka zo da me kake so ka faɗa. Yaya za a yi a tada hayaniya a garin nan? Zuwa gidan mai girma Rasdel. Yo ai ko kuka bakari tiranta ba ni. Ai mun dawo da shi. Wannan mai unguwa. Mun dawo da karin. Bagware. Bagwaren kawai. Wai a ce wai shi zai sarauta a birnin Dala. Wannan wannan irin rashin hankali. Bayan mun zauna. Mali sai da na bibiyi tarihi ashe ni ma kakana tsohon sarki ne a birnin Dala. Wai a ce wai kuma wai wannan bakagwaran wai shi zai zo yi sarauta a birnin Dala? Ni tuni ma cikin sulallan da aka bani na ciwo rawani na fara training din naɗa shi. Sarautarsa ba za ta yi ba, ni na gaya ma wannan. Bai isa ya sarauta a birnin Dala ba. In kun bashi sai ya yi. Ba za mu bashi ba. To, da izinin Allah ba za mu bashi ba. Ɗarrimi, ba irin zaman da ba mu yi da shi ba, kuma sarautar nan na gano ta. Ko da muka gama zama da ɗan rimu da na koma, na duba abin da na duba, na gano ni da ƙatar rauni a cikin ƙoƙo, tsakiyar ruwa gani nan akan kujera, ana taimun fadanci. Wai amma kun bari, wannan baƙagwaron wai kuma ya zama sarki. Tsaya da Allah, mu muka bari? To ai ku ne ba ku yi abin da ya kamata ba. To tsaya, kana ji ko? Ɗan agundi, yanzu so muke a tada zanga-zanga, a kwashi mutane zuwa gidan resident, a cika gidan resident. Kawai sarki Khalil Kinana ake so. To ai kuku resident wannan baturan mai farin gashi ya zo har nan birnin Dala wai ku bashi dama wai kuna zuwa kuna ce masa wai a rarrashe shi ku kara kaza. Mu zargin da muke yi ba maganar resident bane wannan. Mu fa dangin zuma ne da wuta muke yaƙi. To shikenan naji ai mu masu ebo zuma ne. Yawwa. Ku dangin zuma ne. Mu dangin zuma ne da mu masu kwaso ta ne da ƙwarya da tulu. To zo kuma mu sha. Ka zo da randuna a yanzu. Ai ba ma maganar randuna ba duk abin da kake so bayan sulallan har hakimi sai mun ma. Ayo hakimi kadai? Hakimi kadai? Dan agundi a cimma buri. Yanzu mu buƙatar mu kawai yaya za a yi randunan nawa kake so a baka mu buƙatar mu kawai a tara mutane a tafi gidan resident. Ku an ce ma ƴan sulallan naku fa ba yawa ne da su. Kaga ɗaukan ka zan musamman mu tafi gidan Ciroma. Mun fito da kuɗi.
To sai dai yanzu kuka fito da su amma Ciroma saurara ai abun baya yiwa mutum ɗaya. Maƙana ka ne fa. Tsaya baya yiwa mutum ɗaya. Ɗan rimu ne mai zazzaga mai amai mai tiltila. Duk hakiman da ke birnin Dalaba wanda bai kawo kasansa ba akan Ciroma. Don haka me kake so? Ka ce an tara kuɗi. An gama ai maganar aiki. An tara su Abba fere tatar. To za mu zo mu kwashe maza kuke so ko mata zanga-zanga ta iyaye. Ana maganar ko ta matasa. Matasa da Allah matasa. Masu jini a jika wanda za su iya fasa gidan razzan masu shiga. Ni na ta ma za ku ce a ɗauko bagwaran a kai shi bayan gari a ɓatar da shi. A'a ba a zo kan wannan ba. Ai ba maganar sunan kawai muke so razzan ya canjo daga can. Ka fahimce ni ai. Yanzu me kake so ko kuma sai mun je gaban Ciroma da kai? Ba sai na ga Ciroma ba. Na'am. Ba sai Ciroma ya ganni ba. Bukata ta ido na idan randinan silalla. To gobe gidan Resda. Kaga? Na'am. Wannan wannan korama da ta zagaye birnin Dala ta yi kaɗan a kashe wutar da za a tayar a gidan Resda. Madalla Allah ya ma albarka. Ta yi kaɗan ba za ta kashe ba. A gundi silalla sai sun ishe ka. Randinan silalla. Sai ka ce ba ka so. Ido. Sai ka ce ba ka so. To in gani a ƙasa an gama. Ana biki a gidan sukari. An gama. Za mu tashi kayan aiki. An gama ka saurare ni. Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara, hakuri, mabudin arziki, tsoron Allah, mabudin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla kuma ƴan yayin atamfofi, leshina, da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabudin kunne da idanu na sake dawo muku da rangadan atambofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria a bar alfaharin mu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka wanda a yanzu ake kiran su excellent. Ina mata masu son cancada ado dan burge mai gida, ina mata masu son kecere ne a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caba ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad domin gani da ido saye sari ko ƙarin bayani ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwariyar birnin Kanan Daba Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. El Samad. Da takobi. To. Ita ce a ciki zaki haɗo ki ɗauko. Takobin aina take duk guri ɗaya suke. Da anan suke. To. Shi ɗakin ba ɗauka aka rufe duk kayan sarauta suna ciki da gashin jimanar ba da takalmin da yake jiki. To amma kan ai suna da zukumi da yawa din na ɗauko wannan kai wancan ɗaki. Zukumin su yi yawa. Me zukumi? Yawa. Sun yi yawa idan na ɗauko in ɗauko in kai. Ki kai ina? Marka da Allah tsaya ni koma dai menene ki dauko ki zo ki kawo min so nake ki gan a yaushe zaki dauko ki bani kayan nan daga yanzu zuwa magariba ko zuwa lisha. Ai ba zai yi ba ka bari dan na koma gidan ka bani nan. Abi yana tafiya yau ya ke yin wannan zancen ne Marka. Jiran mu za a yi ana neman da sarauta. To ka bani mako ɗaya mana. Ku ba tana hannun ki yanzu mutumin nan aka ce gobe za a zo a naɗa shi a gaban a fada shikenan kin tuce mu. Ka bari in je tunda abun haka. A da Umar so tsaya dan Allah. Wallahi sai na yi shawara. Dan Allah tsaya. To ki shawara da wa. Haka zami da ke? Ni saki wa ka haba Marka. Dan zinariya zo zinariya. Dan Allah dan Annabi ki dawo. Wallahi ba zan zo ba. Dan Allah zinariya. Na rantse da Allah ba zan zo ba. Ni kike wannan bara isan? Nayi. Wallahi wallahi ne sai dole. Wannan mata wannan ita ce aiki kuma shoma. Da lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah. Kai! Dalai Bangale, Dalai Bangale. Masarautar da alamu ke nufi Bangale ne a cikin gida. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com a madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Bahari Isa. Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya. Dala tushen gudu ne, Dala birnin ko.
masarauta ce gun unguwa mulki ga iko dalatin ƙarafinta kwarjini ga haiba mai dawa kai tari noma ga kiwo mai silken yaƙi da barade tari mai takobi da mashi